Assalamu alaikum. Yau sha bakwai ga watan Yuli shekara 2021 da labaran da ke dake makarantar Hamza Usman da farko ga muhimman kanunsu. A yanayin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kai ziyarar aiki na wuni guda a birnin Maiduguri babban birnin jihar Borno. Cikin ziyarar shugaban ya kai a jihar Borno ya buɗe wasu manyan ayyuka da gwamnatin jihar Borno ta aiwatar hadi da waɗanda gwamnatin tarayya ta yi. Daga cikin ayyukan har da makarantar Gwamnati Technical Secondary School Jimtilo. Haka kuma shugaban ya buɗe wasu manyan ayyuka a cikin jami'ar jihar Borno, inda shugaban ya buɗe ɗakin kwanan ɗalibai da ofisoshin malamai hadi da wani ƙayataccen gini da ake masa lakabi da Borno State University Senate Building. Daga cikin jami'ar ta jihar Borno, shugaban ya wuce zuwa babban barikin sojin na mai malari duka a cikin birnin na Maiduguri, inda shugaban ya gana da zaratan sojojin Najeriya da suka samu raunuka a yayin fafatawa da mayakan ƙungiyar Boko Haram a fagen daga. Inda shugaban Muhammadu Buhari ya musu fatan addu'an samun sauƙi da kuma nasara akan masu aƙidar wargaza zaman lafiya a faɗin ƙasar. Kazalika shugaban ya kai ziyara fadar mai martaba Shehun Borno Alhaji Abubakar Umar Garbe. Sannan daga bisani shugaban ya fice domin buɗe wasu rukunin gidaje da gwamnatinsa ta ba da umarnin ginawa yan gudun hijira kimanin gidaje 10,000 a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum. Sannan shugaban ya wuce wani asibiti mallakin gwamnatin jiha da kuma makarantar koyon sana'a ta Borno State Vocational Enterprising Institution Muna. Shugaban Muhammadu Buhari ya samu tarɓa na musamman daga gwamnatin jihar da kuma al'ummar gari, inda mutane da dama suka yi ta fitowa domin nuna murna kan irin ziyarar da shugaban ya kai. Shugaban Muhammadu Buhari ya samu tarɓa daga gwamnatin jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum da sanata mai wakiltar kudancin Borno Sanata Muhammadu Ali Dume da memba mai wakiltar ƙaramar hukumar jere Injiniya Ahmad Satomi a majalisar wakilai ta ƙasa. Cikin waɗanda suka tarbi shugabar har da Muhammad Tahir Mangudo, memba mai wakiltar ƙananan hukumomin Ganze, Marte da kuma Mangudo, da memba mai wakiltar ƙwaryar birnin Maiduguri a majalisar wakilai na tarayya Abdulkadir Rahis, da madugo uban tafiya siyasar jihar Borno kuma ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa Senator Dr. Alimudu Sharif. Shugaban ya samu rakiyar wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa daga faɗin ƙasar, ciki har da kuma gwamnan jihar Yobe Mai Malago ne da suka masa rakiya zuwa jihar Borno domin kawo wannan ziyara. Hamza Usman, mai raya aikin jarida daga Maiduguri a Najeriya.